يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. a lokacin jaulan baya wato yau ya kai kusan wata shida ko wanda aka yi a Kano ina jin wani lokaci ne cikin Rajab ne ko ba cikin Jumada ne dan ba zan manta ba a lokacin mun hadu da malam Abubakar Traita a farkon Sha'ban a Sudan lokacin da ya ga ijtima din a screen wato ina na masa mun zauna da aiki guda to sai ce yaushe ne za a yi ijtima na gaba sun ce dai kyauta uku ne na gaba zai faɗo Ramadan kuma ba zai yi mai a Ramadan ba saboda ka za a daga ya zuwa Shawwal to kenan muka kuma so mu yi shi Shawwal din sai zama farkon Shawwal muka yi wata doguwan jaula wadda ba mu taɓa yin mai tsawo kamar ta ba don ta kwashe wajen kwana 10 kuma wato muna zagayawa wanda ta bi da mu tun daga samina kajos bauchi kama har mai duguri muka kare a mai sau muka dawo gida. To bayan wannan kuma sai batun zuwa hajji ta so muna dawowa jaula an fara batun tafiya hajji saboda ka ba ihtima ba zai yi a Shawwal ba don da dawowa jaula ba zai yi a sake a ce ana taro sannan kuma ga hajji ya gwa musu to sai tafiya hajji sai zama kuma dai da yake dama ina son ya zama an yi nayi musharaka a wannan taro banda ka wada ana iya yi bayan nan to sai zama sai bayan hajji kenan sai zama sai yau din to da wato ya zama sai a wannan karo na a watan al-Muharram fara kama tun daga Jumada din nan kai Rajab Sha'ban Ramadan Shawwal Dhulqa'da Dhulhijja yanzu mana al-Muharram wata shida kenan wato kusan dai wato muna iya cewa mun tsallake wani lokacin da ya kamata mu yi ijtima ne sai wannan karon saboda wayannan da ne ba wancan karon na yi mana magana kan wata fitina wadda na ba ta suna Shi'a Sunna to kuma bayan da ne magana din da yawan mutane su ba su ma san da fitinan ba sai suka yi mamaki suka ji wannan magana din akwai wanda yake cewa shi gaskiya an yi jaula ba da daidai jaula ba aka yi wannan an yi jaula da muka zaga Kano Katsina shi ya ga an tafi lafiya lau shi bai ga wani abu ba amma sai da aka yi ijtima sai ji an ce akwai fitina sunan ta shi a sunna kuma aka yi magana akan ta amma shi bai ganta ba san kuma su waye mabutan ta wannan ma har mun haɗu da wayansu yan uwa a haji lokacin akwai wanda yake ce min lalle shi bai san da wannan magana ba samsam sai lokacin da ya ji na ambata ta a wajen ijtima din nan sannan ya fara tunanin cewa shi da wani abu kamar haka yana faruwa to a lokacin kamar a zatona wato an yi jawabin karshe ne dangane da fitina din kamar wato kenan ta riga ya kenan ta shige har ma nake faɗin cewa akwai wani zama da muka yi wanda yake mutane sun san fara jin an yi kuma wayansu maganganu sun fara yawo game da wannan zama to in ma kai baka ma ji labari ba to ba bukatan ka bincika ka ji in kuma ka ji mantawa shi yafi amma an yi tasjilin sa maganin wata rana don ko da wani yana iya kage ko ya ce an ce kaza alhali ba a ce ba ko an aikata kaza alhali ba aikata ba to yana nan maganin wannan to yare kuwa dama an ɗanyi 'yan kage-kage kamar a ce wato kinan da aka yi zama ɗin malam ya magana ya ce mawa na sakare a wurin ko kuma ya hana kowa magana shi kawai ya magana ko ya ci mutuncin mutanen da suka zo da an ci mutuncinsu ko abin da ya kama da haka to amma in mutum ya ji wa'annan labaruka in idansa ya gani zai ga wani aka ce masakare kowa aka ci mutuncinsa kowa aka zaga ko aka mara aka hana shi kuka wato shi na iya yanke nasa hukunci tun da shi ma yana da nasa hankali albashi in bayan da ya gani abin da ya fahimta kenan kuma ba za mu hana shi fahimta abin da ya fahimta ba
tun da yake kwakwalwansa kayansa ne, zuciyarsa mata da yana iya yanke hukuncin da ya so, amma dai yana iya gani. To bayan wannan al'amura sun kamar sun kwanta lafiya ba wani abu, to amma kuma bayan jim kaɗan ko daga ɓangaren wasu suna ganin kamar gazawa ne ya zama kenan wasu sun fito da wani abu kuma an tsawata masu kuma sun karbi tsawatawan kuma komai ya ci gaba da tafiya, suna ganin kamar gazawa ne, gara su nuna su tun farko ma ba su ma yi kuskure ba, kawai saboda sun dake har ma su cimma burinsu na nuna cewa lallai su daidai suke kuma an ma saba musu ne, har ya zama ko abin mai yiwuwa su fike haushi. Don sani ba ko wannan ne dalili, sai aka sake dagowa da magana da aka sake dagowa, sai ma aka ba abin sabon salo ba ma irin na da ba, har ma yanzu fitinan kuma ma ba ma za ta zama ma sunanta shi'a suna bane, don a sarari ta bayyana cewa ba suna take nan ba, fitina ta wayiya. Wannan fitina ta wayiya ce daga zantuka da ayyuka da suke fitowa daga bakunan mabutanta, kuma in abin in dan bayyana muku dan kaɗan ne daga ciki, dan ba daga cikin abubuwan da suke aikatawa da wanda suke faɗa wanda yake zahiri ba wanda ya zama koyi na zuciyarsu wanda ke cikin zukatansu ba mu sani ba, Allah ne mai jibincin wannan, kuma ba za mu taɓa hukunta su da abin da ke cikin zukatansu ba don ba mu san wannan ba, kuma ba a lizumta mana wannan ba, amma wanda ya fito daga bakunansu a tarurruka da suke yi ba ɗaya ba biyu ba, daga da taron mutum biyu da taron mutum uku da na hudu da na biyar da na shida, da kuma ta'alimomi da sukan gabatar a wurare daban-daban, da kuma ma waɗansu wa'azozi da sukan gabatar a wurare daban-daban, da kuma waɗansu ayyuka da sukan yi, wato ya riga ya zama zahiri wanda yake za mu iya cewa to waɗannan mutane mu ba mu tsammanin wannan abin da da muka kyautata musu zaton shi ne da ne su wani abu ne kuma daban, amma sukan fito mutane daban-daban ta fuska daban-daban ne. Shi ya sa ma a wani lokacin muke ganin watakila gara a kyale su yi ta tayi har mutane su san me suke nufi, don manufofinsu ma mutum bai gane ba sai ainihin ya gane sosai. In aka dan jima aka dan ba da rata a zura ido a gani menene ainihin ya damu wa'annan mutane, muna jin aka dan jima aka ba da ratan nan za su fito da shi gaba ɗaya, inda ma wani abu a ciki ne kila su amayar, in yana wari ne ma muna yi jin wari. To in abin in dan gutsuro mana ne kaɗan daga ciki, ya danganta da waɗanda aka fuskanta da wannan. La'alla kai an same ka ne wani ya zai baka bayani, ko kuma su gungun mutane a basu bayani daidai gurgurdan da ake ganin za su iya ɗauka. Zan faɗa muku da ɗan ɗaukaka. Akwai cewa da wasu kan ji samu mutum ko wasu gungun mutane su ce su ne na kusa da malam, da a wannan ana tare da su kuma suna da kyawun ikhlasi da fiqa da komi da tawakkali da abin da ya kamata, ana tafiya da abin nan daidai wa da ba wani kashe ne, amma sai waɗansu mutane suna zuwa suna tsegunta ma malam waɗansu maganganu marasa daɗin ji game da su, suna zargin su da waɗansu abubuwa wanda su ba su yi ba. Shi kuma malam sai ya ɗauka haka ne, sai ya fara cewa waɗannan suna ce mishi kaza, suna yin kace masa kara, alhali kun ba haka bai. Al misali suna zuwa suna tsegunta mu shi cewa ai da wani sun ce ka zama shi'a, saboda haka su kuma yanzu ba su yadda ba, kuma za su sai sun gyara ka ko sun canza ka, ko kuma sun ce kai ainihin baka kaunansu, ko kuma sun ce kai baka da ilimi ba, ko baka da fasaha, ko ga kai yaro ko abin da ya kama da haka, don dai kawai su ɓata tsakanin ku. To idan aka samu ta aka gaya masa haka nan, sai shi a wani da gaskiya ko yan ba kyauta ba, har ma akan faɗi sunan ai ma wane ne ummul abai sun kama malam tsegu ne,
shine kullum ka gan shi kusa da malam, to kullum tsegumi yake kai masa yana cewa malam kaza kaza, shi kuma malam sai hau baya da ciki, ko kuma a ce ai da wane ne da wanki, su ne kullum sai sun sai da suka tsegunta ma malam, shi kuma sai ya hau. To na san akwai wanda ainihin suka ɗauki wannan ra'ayi har ya zuwa 'yan kwanakin nan kalilan, na san akwai wanda suke su sam ba su yarda ba cewa lallai egumi ne kawai ake zuwa ake gaya mini, ni kuma nake hawa dangane da ainihin waɗansu 'yan uwan tafiya wanda muke aiki nan tare suna taimakawa, kuma alhali gashi to in su mutane saboda nasu dalilai suna kawo man tsegunguma game da su, ni kuma yana dauka cewa wannan abin sharri ake musu, ba haka bane. To irin wannan an so ta ga irin wannan shine ku zura ido ku gani inda gaske ne tsegumi ake kawo mini, to dama ku gani kuma za ku ji da kunnuwanku. In kuma da gaske ne abubuwan da aka ce mutanen nan suna yi, da sannu zai bayyana, za ku gani. Saboda ka sai ainihin ku yanke hukunci kuma da abin da kuka ji kuka gani. Yawa. To wannan su sauka kenan, don akwai wanda su lalle abin nan ne har ya zuwa 'yan kwanakin nan ban san yanzu ba, sun ɗauki wannan ra'ayi sosai cewa ana kawo magana kuma ba magana ba ta da tushe. To sai kuma wayansu gungun mutane da su kuma akan same su a ba su abin kamar haka, wannan kamar gungu na biyu, wato su kuma akan sawala musu cewa kamar yadda wani ya taɓa bugo min waya daga Kano, ya ɗan rike wayan haka, ina jin mun sami kamar kusan minti 40 muna magana da shi. To shi yana faɗa min yadda aka sawala mushi ne, to kuma ire-iren su da yawan gaske waɗanda su ma aka ba su shigen irin haka nan. Wannan shi abin da aka gaya masa da ire-iren su shine da asalin wannan harka ta ɗauko tiryan akan al'amarin musulunci kawai, ba ta nuna bambanci tsakanin ma'abuta ɗariƙoƙi daban-daban ko mazhabobi daban-daban. Wato in kana wata ɗariƙa ya bayyana ba misali kamar tijaniya misali, to za a yi harkan nan da kai, amma abin da ake bukata daga gare ka shine kasancewa ita harkar ba sunanta tijaniya ba, kuma ba an haɗu ne akan tijaniyanci ba. Saboda haka za ka yi tijaniyanka, amma kar ka zo ka mai da harkan da'awa tijaniya, domin ka haka nan yana nufin duk za ka tijaniyantar da ma'abutan harkar ne, kamar dukkan musulmi za ka tijaniyantar da su, wanda kuma haka nan ne ba zai yi ba, zai kawo rigima ne kawai. Saboda haka kai dai tijaniyanka a haɗu da kai da wanda baya yi a yi ma musulunci aiki. To yake haka aka faru abin tirin ana nan wai sai wasu daga cikin waɗanda ake tafiya nan da su, waɗanda suke kalilan ne suna mazhaban Ja'fari, a da su ma ba su bayyana, to sai suka fara fito da abubuwan masu asalai da aƙidodinsu wanda yake ya sa a wani ahalin sunna, wanda kuma ana ganin in aka ƙare suna ta kira gare shi, suna bayyana shi kamar kace ita harka ce Ja'fariya. To kuma lalle dai wannan zai kawo rigima tsakanin al'umma, tunda kamar ana neman a ja'afarantar da mutane ke. To sai aka zo aka gaya mu malam ga yan can gungun yan Ja'fari ne, ga sun fara fitowa da aƙidodinsu kuma suna ayyana shi a sarai, kuma wannan zai kawo rudani. Amma sai malam ya ce ba ko wannan ba matsala ba ce, kace malam suna cewa kaza ba ko a kyale su, malam suna ce ba ko ne. Wato wai malam sai malam ya doke wai shi sam ka a kyale su kawai. To su kuma suka ga gaskiya, sun ga hadari, kuma sun nuna wa malam wannan hadari, maimakon ya fahimci hadarin a yi maganin hadarin sai ya ce a kyale. To kuma suka ga abin yana ci gaba, saboda haka ga su ba za su kyale ba, saboda haka suka ɗauka mutum su lalle ilalla za su faɗa da wannan abu, ko malam ya yarda ko bai yarda. To wani shi wanda mai bayani sun ce masa to kaddara yadda kai ma magana nan mai daɗi haka yadda aka faɗa, to na zama kafiri zindiki. Da yake a sun ce ba ku saurari mutanen da suke magana, za ka suna kira na kafiri zindiki. Nke kuma aini ba a wata nake zaune ba, ballantana har wani ce sai ya hauro ka ya kawo man labari. Yanzu kai ba gashi daga Kano kake ba, muna magana da kai, to irin ka Allah kaɗai ya san yawan su,
wanda suke bugo waya. Banda wannan masu zuwa nan ba na tsammanin cikin waɗanda suke gaya maka din nan abin na faruwa ban sani ba wani ɗaya daga cikin su da yake samun masu ziyartar sa kamar yadda nake samu tun safe har yamma ko da lokacin mutane na zuwa ne. Ya za a iya zama ni duk ban sani ba amma su kawai suka sani, kuma kai ka gani ne ya ce a shi bai gani mace to ya za a iya zama wani abu kai idan ka bai gani wani bai gani ba sai ya zama su ne kawai suke da idon gani suka hango shi. To shi kenan dai wannan dai ɗaya daga cikin hanyoyin da ainihin aka nuna ma wasu kenan, wasu sun ɗauki haka ne cewa wato wata danja ce aka hango wasu suka hango ni kuma na kasa gani an yi in magana na ƙi an yi in gyara na ƙi su kuma suka ga cewa gaskiya su ba su ƙare saboda haka su za su gyara ko in yadda ko makarin yadda saboda haka suka fara gyarawa. To na uku kuwa wannan kuma kila in baka ji wancan na farko da na biyu ba, to na uku abin da za a gaya maka shine da dai tafiyan nan an faro ta tiriyan gudun ban sha'awa a kan sunna tabarkin manzo mai tsiya da aminci, kuma al'umma duk sun raja an karɓa ana so ana tafiya, amma sai shi malam da kansa sai ya canza yanzu ya zama shi'a. To mu kuma ba za mu yadda, domin ba za mu yadda muna ji muna gani ya shi'antar da mutane. Yanzu shi ne ya zama shi'a ya fantsare yana neman kuma duk cikan mu sai mu zama shi'a, mu nan duk cikan mu nan nema ke shi'antar da mu. In mutum ya in ya kira shi ya zuwa ga shi'anci in ya ki sai tuko shi. Saboda haka wato ainihin dabara ake yi da ana neman a shi'antar da mutane da wayo. To mu kun ba za mu yarda, saboda haka ne muka ga cewa dole mu fito murara mu nuna ma jama'a cewa mu fa ba shi'a bane kun ba za mu shi'a ba, kuma saboda haka ba mu yanta, saboda haka cikin shi mal abin da yake ba mu ba shi. To wannan kenan. Wannan yana nufin a wani lokaci ne na zama shi'a, ban san ko a 19 nawa bane ko a 90s ne ko tun a 80s ne ko tun a 70s ne, wannan ba su faɗi, sai dai suka nuna kamar kwanan nan ne aka zama shi'a. To na hudu wanda ya kama da na uku shine ashe tun asalin da a wannan ashe shi'anci ne an ɓoye ne, wato malam ya sai da ya ɓoye shi'ancinsa ya zai zo ce a zo ga musulunci, sai mutane su kwaso da yake suna kishin ruwan musulunci suka zo alhamdulillah musulunci masha Allah, kawai da suka zo kawai suka ashe ma shi'a ne amma ba su gano ba, ashe ma ba su gano ba ne bi shekarun tun dama shi'a yake kuma yana kiran shiga shi'ancinsa ne a ɓoye amma bai bayyana ba, amma yanzu mu mun gano dama can duk abin da yake gaya mana duk mun muna yarda da abin da yake faɗi na cewa a manta da bambancin mazhabobi a manta da bambancin ɗariƙu, ashe duk dabara ce ta ainihin kawai a shi'antar da mutane ba tare da sun sani ba. Saboda haka tun da mun gano wannan to mu kun ba za mu yarda. Wannan ya yi kama da na ɗazun shi suna nufin tun farko dama ba shi'a bai, to amma a wani lokaci ne ni sai na zama wannan ko a tun farko ma ni shi ne, saboda daga baya sai suka gano. Cikin irin wannan akwai wanda an tambaye shi, wani tambaye shi yace yaushe ne ka gano malam shi'a ne, sai ce yau mako 2 kenan da gano wannan. To sai ce to kaga kai da zuwan ka nan baka kwana 7 ba na gano kai dan Tijaniya ne, amma ya aka yi kai ka shekara 7 tare da malam amma baka gano ba, don ya zauna shekara 7 tare da malam har yana alfahari da wannan, amma bayan shekara 7 din sai kawai cikin kwanaki kalilan sai ya gano shi, amma da bai gane. To waɗannan kenan. To idan da wannan gungu na abinda suke faɗi na 3 da na 4 din nan, ko na dama can ni shi ne na ɓoye ko kuma daga baya ne na shi'anci, inda haka nan ne magana to shi ma sai in ce
sai kamar yadda na ga mutum to me ya kamata mutum yi inda ya gano mene abin yi ko bana ne aka zama ko bara ko kuma tun dama abin da ake kenan aka koyi to mene abin yi sai mai yin hakanan sai ya zama mene sai ya zama kafirin zindiki to wannan kenan sai da sani zan dan taɓa wannan daga baya sai abu na biyar shine ya ma wuce ka ce wani abu shi an ce fata ne tun asali ma ba tun asali an nuna mutane musulunci ne da wayo alhali ba musuluncin ake nufi ba amma yanzu ta bayyana abinda ake nufi shine a zagi sahabban manzon Allah ainihin wannan abu bata ne tun asali amma sai aka rufe shi da rigar musulunci aka ce mutane ku zo ga musulunci sai suka yadda musulunci ne da suka zo suka ga ashe ana musu babaro da ne yanzu ta riga ta bayyana daga cikin ma abubuwan da suka bayyana shine ma gashi ma har malam ya je coci to ka gani abin da ake koyon ya bayyana wato ashe ma kirista ne ya boye wannan ne ta kai ma'ainin har suka fito da wannan kalma kafiri zindiki har ma suna yage hotuna suna manna na abacha wani ya fita ya zaka yage wannan hoton ka na abacha ya ce ai shi abacha fasikin ne amma shi wannan malamin shi kafiri ne zindiki har wannan ne sun ce inda ma haka nan ne to kai in ka daina bin kafiri wani lalacewa ne kuma zai saka koma ka bi kafiri ba za ka rasa bawan Allah mumini kuma da zaka bi abin da ya kamace ka shine in ka bar kafiri ka sami mumini sai kuma ka karasa kana lallabawa da fasiki ko ba bawan Allah mumini ne da zaka bi kuma duk ka shafa babu kuma sai kuma ka karasa ka ce to gara fasiki to sai wata magana ta shida wadda ita kuma ma wasu an gaya masu wasu abubuwan da nake faɗin nan dubu da yawan ku za ku yi shaida kai in ba gaya ma wani ba an gaya ma wani shine zargin fasikanci wannan an keɓe ka za a gaya maka malam ya yi kaza malam ya yi kaza malam ya yi kaza to ya iya cewa waɗannan zargi na fasikanci ai ba su kai kafirci ba amma dai kila kai ba kafircin ya maka girma haka ce kafiri zindiki zaka ga maka kiman gaske ba za ka dauka ba to kila ka dauki fasiki ne waɗansu sun riga sun yayyada ba tun da ba su rubuta ba wasu kunnuwa sun ji wasu ba su ji ba maganan ba su da daɗin ji amma da yake suna yayyada su da sanin mai yiwa za su komo kunnuwan kuma kullum suna kirkiro sababbi in ne musu a dunkule ina iya jimla ta su in ce musu ana zargin ni fasiki ne to kuma yin an ba ku dan karamin misali ne daga cikin abin da suke cewa akwai wani brother da yake auren wata sister to wai sai na fito da ita daga gidan mijinta domin aure ta da ma da dawo hajjin nan na kawo mata a tamfatun inda ta bai kare ba don wannan sai nuna a dama shi fito da ita auren ta zai wannan kunnon mutane da dama sun ji har ma ya komo kunninta ita kan da kuma ma jama'a da yawan gaske sun riga sun ji wannan to sun faɗi abin da ya wuce wannan in kun ji wannan ya yi muku girma to sun faɗi abin da ya fi shi sun ce an zarta akwai abin da ma ake wayannan kila kalmomin su da yake su suna faɗi ya fi dacewa a ƙyale su faɗa da su to kuma fasikancin ba guda ɗaya ne ba abubuwa ne daban-daban su kan faɗi in baka yadda da wannan in baka yadda da wannan ba kila ka yadda da satan kuɗi ko kuma ana kawo ɗan su makudan kuɗi in kuma kace to ina ne yake zuba kuɗi don nema wanda na je na makudan kuɗi da suke zuwa in sun ce to ina kona kuɗin ne in sun zo sai shi wani ce shi bai sani ba amma dai ana ce ana kawo kuɗi ce to kila an kawo kuɗin ne kan zuba musu kananzir ne in kona amma don ina kashewa ai za a gani
ko da ake cewa kuɗi ba su magana suna yi a ga tsaye da irin maganganun irin waɗannan kan kuma ga wani kuma akwai wanda aka ce jahiliya ce take sponsor abin wai ake jahiliya take ban kuɗi wai akwai wani ga wani mayaudari nan ya bayyana yana kawo kuɗi har ma ya zo da wata mota ya siya mini mota ta naira miliyan 2 tana nan ka je kofar gidan zaka ganta kuma shi jahiliya take ba shi kuɗi ya kawo ma wasu ce ai bai bani motan ba da ya zo ne kawai sai yawo ya fara da rarowa na ga mota wai mai ta malam ya fito a fili yana son mota din kuma gashi nan ma ainihin za a gina masa gida da ire-iren waɗannan to zargin fasikanci ina dunkula su ana ce musu zargin fasikanci amma point din fasikanci na da yawa da sannu in baka ji wani ba za ka ji wani su dun suna saturate to wannan na baku samfur ne na point 6 wanda na san wancan fitina din ta yan zuhudu sun ce ni kaza ne ni kaza ne ni kaza ne ni kaza ne sun kuma yayyada har waje na sa akwai wani dan uwa da yake ingila ba wannan ba ma islamul haq da ya rubuto mini takarda yake cewa da ni ya kamata in saurari waɗannan mutanen da suke sukana in ji abin da suke cewa domin in sami abin da ya kira improvement wato in ina na gaza ne anan kaga sai in ka sami kamala ta tunda na gaza ta to sai na rubuta masa takarda nace na ji daɗin wannan shawara na kan ce wallahi inda mutanen nan suna faɗin inda na gaza ne to da na yi ƙoƙari na kammala daidai gwargwado amma na tarke abubuwan da suke cewa yayin da ka rubuto ma wannan takarda na ɗauko takarda da alƙalami ina tarke abin da suke zargina da shi to na kai point na 40 abubuwan da suke zargina da shi sun kai 40 amma ga guda 10 ka taɓa sai na rubuta mishi 10 daga ciki to da ya karanta sai ya rubuto min ya ce lalle to zargin nan nasu ba yi da wani madafa ya ce baseless bai da wani tushe don daga ciki point na farko shi na dunkula shi na ce ba na zuhudu shi ne zargin ba na zuhudu ina da kaza da kaza da kaza kaza ina yin kaza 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 to har shi ne ma da ya rubuto wata na sai dan rubuto greeting card ya ce yana fata greeting card da bai saba ka'idan zuhudu ba to waɗannan abinda waɗannan suke cewa shi point din nasu to ya fi 40 ya zuwa yanzu abubuwan da suke faɗi ya kai wajen 70 to ya ni abin in bi kamar na wayannan point da ni na faɗa muku ne na farko masu cewa ai su suna da ikhlasi suna tare da wannan al'amari suna tare da malam amma wasu masu kawo sharri suna zuwa suna zagayawa suna ce ma malam su kaza kaza ne shi kuma yana hawa yana zama su wannan sai in ce musu ku zura ido da sannu idanun ku za su gani kunnuwan ku za su ci haka ma wanda ake ce musu a'a su sun hango hadari ne amma ni nake san ba hadari bane saboda haka su kuma su suka ga sun ɗauka mu kansu su maganin wannan haɗari sai ce to su ma kuma ku zura ido ku gani ko wannan haɗarin suke maganin shi ko mai suke sai kuma wanda yake magana zantuka na cewa ni shi'i ne ina ɓoyewa ko na zama ne daga baya ko tun farko da malin shi amma dai ɓoyewa ne su kuma suka gano sai ce to inda wannan ne to da abin da ya kamata ku yi shi ne ku ce to yanzu mu mun fahimci wannan mutum dama ashe ya ruɗe mu ne yana neman ya shigar da mu wata hanya da wayo mu kun ba za mu yarda ba saboda haka za mu yi namu musamman ma in mutum ya fahimci shi an ce yana nufin ɓata ne yana nufin in an ce shi ana nufin zagin sahabbai kenan da kin yadda da manzon Allah da cewa mala'ika Jibril wa iyaz billahi yayi kuskure da yana irin wannan maganganu
in ya ɗauka haka ne to abin da ya kamata ya shi ne nesa da abin. Amma waɗansu abubuwa waɗansu zantuttuka da ayyuka na mutanen nan sai ya nuna cewa ba wannan ne da su. Zan ba ku 'yan misalai daga cikin waɗannan. Akwai ce wanda suke su ba za su tsalle daga harkan ba, duk da sun gano cewa bata ake jan su akai, domin in suka balle mutane ba za su fi su, saboda ka za su kasance a ciki alabashi duk alalace. Kuma da wannan cewa za su kasance a ciki su dunga zagon ƙasa, saboda sun gani sun balle mutane ba za su bi su ba, to yanzu bari su zauna su ce suna nan tare da malam, amma za su yi duk abin da za su iya yi na ainihin bata sunan malam. Har suka ce wa'yancan 'yan zuhudu na farko wa'yanda sun yi kurakurai guda biyu. Kuskure na farko, ba su iya bata shasiyar malam ba, ba su iya bata shi da mutane ba. Kuskuren su na biyu, ba su iya gangin su kai karfi ba, amma su za su iya wa'yan abuwa biyu. Na farko, za su bata shasiyar malam idan mutane, ta yadda mutane sam za su ji ba su kaunansa. Sannan kuma za su iya haɗa ƙarfi su haɗa gwiwa waje guda su ƙarfi, saboda ka kurakuran na farko su za su magance su. Wannan sai ce to su ma kam lalle wannan inda bata ne ka gano, kaga tun farko ba kai kamata kai ba, bai kamata ka zauna tare da batacce kai kana gyara ba. Ballantana ma kalmomin da suke fitowa daga bakin su ba sun ce za su gyara mutane ne ba, sun ce za su fata ne. To ma gyara suka dauka suna yi, bai kamata ka zauna karkashin batacce kai ko kana gyara ba. Kamata yi ka ce tun da kai batacce ne ba ni ba ka ni na fara gyara. To yare kuwa daga ayyukan sai nuna zahiran murara kamfen ne na ɓata suna. Na ƙoƙarin duk da za a yi a ga cewa in an gaya maka magana baka ji wata saɓanin wannan ba. In aka gaya maka ka ce to bari in je Zaria, ni in ji da kunni na in gani da idan sai a ce a hau kar ka je, in ka je ba za ka gane ba, kada ka je, in ka je ba za ka gane ba. Don sai mutum ya zo an tattauna da shi ce to me ka gani kai da idanun ka, to abinda ka gani shine, sai koma ce ashe ba haka bane, ce to dama me ka ga maka, mun ce maka karkai, to ga irin nan ka je kai ma ka zama shi'a, dama an ce kada ka je, saboda shi dan shi'a ya iya boye abinci, zai iya boye abinci, sai ka shekara da 50 da dan shi'a baka gane shi. Ya ɓoye maka ce to ai ya ce ka rabu da shi da Allah, haka nan ne sai iya ce ya faɗa maka na fatan baki ne kawai, a zuciyansa ba haka ne. Shikenan sai zama ma wato duk hanyar da za a bi ma a ji ɗaya ɓangaren an hana, ko da kansa ta nema sai a ce maka karkaji ko kuma a shiga ainihin ɗaukan wasu matakai a kanka. Kwanakin baya na je Kano a lokacin juyayen tunawa da Imam Khomeini, Allah ya rahamshe shi. Ne magana dangane da Imam Khomeini daidai gwargwadon abubuwan da Allah ta'ala ya bashi na karamomi da kuma abubuwan da muka gani da kuma abin nan sauyin da Allah ya gudanar ta hanyarsa da sauransu aka tashi. Tashin ke da wuya sai aka bi cikin garin Kano kwararo unguwa aka kafa azuzzuka. Ana cewa to mun gaya muku dama mutumin nan yana zagin sahabban manzon Allah, to kun kiyarda, to gashi ya zo nan har Kano ya zage su, ya kira sunan sayyidina Abubakar ya zage shi, ya kira sunan sayyidina Umar ya zage shi, ya kira sayyidina Usman ya zage shi, kuma wanda yake bukata gashi ga ma kasat din muna da shi.
na fara jin wannan daga wani ya bugo man waya daga Kabara yace yanzu nan wasu ka tashi daga wa'azi sun ce ka zagi Sayyidina Abubakar, wannan Sayyidina Abubakar ne kawai aka ce na zagi. To jikina sai da ya motsa sai na ce Allah ya isa. Na san so da yana kan iya daura abu amma wallahi lokacin na kasa daure. To ina cewa Allah ya isa sai na ji mutum min abin nan muryarsa ta fara canzawa sai ce to assalamu alaikum sai ya ji waya ya wadace shi. Bayan wannan kuma sai na ji daga Gwammaja shi ma wani bugo waya daga Gwammaja ne yanzu na aka tashi an ce na zagi wani da wani da wani, shi ma ya ce to Allah ya isa. Akan wannan ne na rubuta na yi magana da ne da editan Almizan, ba domin wai in magana da su masu cewa na yi zagin ba, su su ce na yi Allah ya isa, amma su waɗanda ake gaya ma musamman mutanen cikin birnin Kano, don su 'yan fitinan sun haɗa ƙarfi a Kano, har ma ana ji wani ba Kano yana cewa sun mai da Kano juji, sun mai da garin su juji, kowane ya kwaso fitinansa sai ya zo Kano. Yake to fadakarwa ga al'umma musulmi musamman ma dai mutanen cikin birnin Kano su yi hattara, akwai wasu mutane da suke yawo suna zagaya suna faɗin cewa wai wannan harka ta koma zagin sahabbai, to zagin sahabbai yakan ƙara imani ne. To shi kenan wannan bai tsaya nan ba, suna nan su bullo da wannan su bullo da wannan su bullo da wannan su bullo da wannan, wannan kowanne shi ma wannan din ma an masa raddi cewa lalle dagin ne. Sai dai da yawan mutane da sai da suka tsammata ka kamfen din fata suna din zai yi aiki, sai zama mutanen da muke cin mutanen gari su sun fi fahimta, in an gaya musu ba su yadda. Don akwai lokacin da ya zama ba a shafe mintoci tsakanin 10 zuwa 15 ban sami waya daga Kano ko da lokaci gyararren kamar ma dauka sai ce Kano kawai dama na sani, sai ina dauka ce Kano daga unguwa kaza, yanzu na aka ce mana ka zage wani, ina ajewa gyararren daga Kano unguwa kaza, malam ashe kuma an ce kana kaza kaza, yan aje gyararren daga Fage wafa wajen canjin kuɗi, yanzu nan wani yazo ya ce mana ka zama kaza, daga halkan kurna an ce kana kaza, haka nan aikin kenan. Lokacin da na je na aikin haji shi ma haka gidan aka dunga bugowa aikin kenan, musamman dai daga Kano, wa'in wurare jefi akan ji amma dai na Kano ne fiya. sai mu ce inda haka ne mutanen nan abin da ya kamata ku yi ba kamfen ɗin ɓata suna ba ne, kamata ya ku fito da wata da'awa marara a ganta gata ta bambanta kuma musulunci tsintsa a bita a yi wurgi da wannan. To ballantana ma zantukan bakunan su suna faɗa murara mutum ya ce cewa su kam sai sun yi zagon ƙasa akan wannan al'amari, ko kuma da bakinsa muraran ya buɗe ya ce ko za su tsalle, da can sun fara cewa za su tsalle, sun ɗauka an suka suna da joka, sun samo joka, yin kuma wasan karta suna da mawa shi joka, in ka nuna ka ci karta kawai sai kawai sake abin da ke hannun ka cinye, to sun samo joka ɗin, in suka zo suka ce mutane mun gano shi ashe ma ba musulunci yake ba yayi mana babaro bane, shikenan sai jama'a ce a shikenan to ina musulunci sai su ce ko sai a tafi kawai shikenan an gama. To da suka nuna joka din ne sai suka ga mutane ba su yarda joka bane, suna motsa ce kan shi anya ko joka ne kake da, to sannan sai janyo aka karya kwana. Amma wasu kam sun fito da abubuwan su marara. To in misali da gaske ne wato ni ne na canza, to aini ne za a ga canjin a wurina ba a wurin ku ba.
ni kuma kamar yadda na faɗi a wancan karo a lokacin istima'in Kano na ambata cewa mutum ya je ya ɗauko zantuka na tun na shekara 17 ya zuwa yau. Ban ce ya ɗauko na shekara 17 ya ɗauko na yau ba, ya ɗauko na kowace shekara in yana samuwa tiryan har shekara 17 ya sa ya ji a ina ne ya ji an fantsari, ya ji a ina ne na canza, kuma ba ma a magana na ko a private ko a gida, ya ga wa ina na canza. alal misali idan ma wato da awashi iya ne na koma nake to idan zan so ko da mutum ɗaya ne rak wanda ni ko a ɓoye ko na sa shi a ɗaki ne daga ni sai shi sai Allah na ce mashi ka zama shi'a inda shi ya faɗa, in bai faɗa ba Allah ya isa. ko ba a nan ba ya je wani wuri ya kawo shi hujjansa na cewa ni na keɓe shi na ce mashi shiga mazhaba kaza inda akwai kwara dai, in bai faɗa anan ba Allah ya isa, in kun bai faɗa ba ko ina ba Allah ya isa. bakin iyakan su ne na wallahi summa tallahi kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa ban kira ko mutum daya ko mutum daya ban taba ce mishi ya canza mazhaba ya zama kaza ba, mutum daya rak, kuma Allah shine shaida na. bilhassili ma akwai wani wanda shi zai iya man shaida sai dai ko kuma ya koyi wani ya rubuto man takarda ya ce ga wani ya yi mishi tayin ya shi ya zama Ja'fari me nake gani, kuma shi wanda na aikan zai iya man shaida nace ga wani dan garin ku ya rubuto mini ya ce wani ya mishi tayin ya zama ya shiga mazhaban Ja'fariya, to ya rubuto ne amma ni na aike ka je ka gaya masa, ka san shi ce ya san shi, ka je ka gaya masa ka ce na ce ya rage nasa amma kada ya shiga abin da bai sani ba, kafin ya shiga ya nazari in ya ga yayi masa shine ruwan su. kuma zai iya man shaida akai ko yaki sai ce ai to ai in ba bai har yanzu bai fito fili ya ce shi malikiya ne ba ko shi sunni ne ba. na'am da wannan zai amfanar da na yi muku, amma abinda kuka ɗauka shi a ɓata ne, kun ɗauka shi a kafirci ne, saboda haka abinda kuke so a ce muku shine mu sunni ne ba shi a ba, ma'ana wato shi a kafirai ke. to kuma tun da ni na fi ku sani cewa abin ba haka bane, saboda haka ina da haƙƙi na yin abin da sun shine daidai, tunda tun farko ba a yi da a wannan akan mazhaba ba, yaushe ne rana tsaka za a kuma a ce ta koma da'awa mazhabiya. ba mu bukatan mai wannan tunda tun farko ba mu yi ba, yanzu ma yin shi bai da amfani. yadda dai muke din ne yadda tun asali na san cewa tun asalin al'amarin nan ba mu taba koda da rana daya muka ce wancan gungun mutanen mun fi da su da'irar musulunci ba, to haka jama'a suke so to ayi, kuma fa kam da yawa ma ai jama'a sun sha cewa su dake akan wani abu mu tsaya akan wani matsayi daga karshe su ce su gaskiyar mu, ko ba haka nan ba. an yi haka na lokacin rikicin Kafancan, su suka ce a tafau a tashi a yanka Kirista, muka tashi muka ce a tafau ba faɗa da Kirista ne kamata mu yi ba. inda a lokacin mun ce a zo a yanka arna duk jama'an gari za su bi mu, amma mun san ba shi ne zai fishe mu ba. da muka tashi muna nuna mutane wallahi faɗa da arna ba zai fishe mu ba. abin da ya kamata mai kira ya zuwa ga musulunci ne, amma in faɗan yi kuma tsakanin musulmi da Kirista, to musulmi fasiki zai shigo a yi da shi saboda ana faɗa da Kirista ne. kuma mun ga wannan ma'anan garin, wasu lokacin da ake faɗa ɗin da wasu suka je suka fasa kanti na giya sai kawai suka rarumo suka fara sha.
kuma mun ga wannan wani ya gaya man cewa da suka biyo wata inyamura ta shiga wani lungu sai suka balle mata kirji suna neman su yi mata taɗiran take akan titi. In faɗa tsakanin kirista da musulmi za a yi irin wannan ne za a yi, mu mun san ba zai amfani ba zai ma dagula da awan ne, saboda haka muka tsayin zaka cewa ba za a yi ba. Saboda haka yana da haƙƙi ko da mutane lokacin mutane inda mun fito mun ce musu a zo ga jihadi ya samu ba su bi mu ba. A lokacin suna neman mu ne sai gungu suka dunga zuwa har dare suna takabir Allahu akbar kaji an yi kaza a fito a je jihadi kawai. Wasu suka shafa gula a ido suka ɗauko gora Allahu akbar aka sha wiwi aka yi a ci a gaje a mutu duk. Sai mu ce tun da al'umma ta raja akan wannan sai mu bi. Nan kuma lokacin da al'amarin Saddam shi ma ya bayyana mutane suka ce Saddam tajididi yake da sauransu, duk mun san ba haka bane sai mu ce a'a to tunda jama'a sun raja'a suna son Saddam mu zo mu mai bishi. Muka ce musa ba haka bane mun ji ana yaki da al'ummar musulmi amma don ku sani wannan kar ku rubu gashi mutane duk ba su yadda ba amma daga baya ba dade ba suka ce haka ne. Kuma wannan ma irin shi ya faru da yawa, mu tsaya kyam akan wani matsaya har a batun wata ma haka nan abin ya faru. Jama'a duk inda za mu bi yadda suke so ne da an yi kaza, amma muka ce tunda muna da shaida muna da hujja a shari'a ga matsayin mu muna kuma da haƙƙi akan mu tsaya kyam mu nuna mutane abin da shine daidai. To mun riga mun sani ko kuma in ce in ma wani bai sani ba daidai gwargwado ni Allah ya fahimtar da ni wannan. Wallahi fada tsakanin musulmi da musulmi ba zai kai mu ko ina ba. La'alla fadan mazhaba ne ko fadan dariƙa. Kuma mun yin kokarin mu ga cewa ba fada muka yi da dariƙa ba daidai gwargwado har yanzu yanzu. Kuma mun ga masu fada da dariƙa yaya al'amarin sai kasance. Sai suka gyara al'amura sai kuma ya gyaru dagulawa akai. Kuma in da duk ake son a gyara sai an zo an warware wannan da awan fada da dariƙa din nan. Saboda an riga an jefa gaba da ƙeya tsakanin al'umma, aka raba masallatai aka raba mayanku, kuma ba a cin dama ana iya cin buri in an yi ai alhamdulillah ko to ba za a cin burin ba ko za a shekara nawa. Wannan ɗariƙa kenan ballanta na mazhaba wanda yake ita ta girmi ɗariƙa. Ka duba ka gani ɗariƙoƙin tasawuf a wani lokaci suka bayyana, mazahib a wani lokaci suka bayyana, ka duba tarihin musulunci kaga cewa mazhabobin nan haka nan al'umman musulmi na farko suka zauna tare da su suka tafi tare da su suka yi mu musulunci aiki tare da bambance-bambancen kuma har musulunci ya zo gare mu. Yau za mu tashi mu ce mu za mu kawar abinda waɗanda suka fi mu su ba su in ma ɓanna ne kake gani ba su iya gyarawa ba, to mu ne za mu gyara. Sai dai mu ma mu yi faɗa mu yi bayan shekara da shekaru mu dawo mu gane cewa wannan ba zai fishe mu ban bari, ko kuma daga baya bayan mun yi mu dawo mu ce a haɗa kai. To tunda daidai gwargwado ni ina hangen haka nan, ko da wani yana ganin ni kuskure nake, amma tunda ni ina ganin ba kuskure nake ba, ina ganin ko mun yi faɗan mazhaba wata rana za mu zo mu ce a daina. To dan me za mu yi sannan mu dawo mu ce a daina tun farko kar a yi mana. A'a wannan kana faɗi ne kawai kana neman ka shi'antar da mutane da wayo. To in haka ne ba kai ma ba kana da wayo ba. In aka ce maka shi'ance ka ce naki, a ce maka ga sabon maza ba ka ce ina da tawa, ya wuce haka nan? Ko kuma baka da hankali ne kai baka da wayo ne in aka zo aka ce maka shi an tau sai kawai ka ce an ce. Abin da kake bukata kai shine kawai ka tsaya a naka shi illa iyaka. Kuma muna iya baka misali da dama daga cikin abin na farko abin da suka yi. An ce wata rana Sayyidina Umar ya je masallaci sai ji wani yana sallah yana wata irin kira'a, da ƙyar ya daure ya kyale shi ya gama kira'a don ya so ya cakume shi. Yana gama sallah din ya cakume shi ya ce daga sai gaban annabi kawai ka raba mu da kai yake faruwa. Manzo Allah ya tambaye su yace wannan yayi wani irin karatu ban taɓa jin irinsa ba, kai ne kawai za ka raba mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka yi karatu, sai ya karanta sai ce haka nan aka saukar mini, kai kuma karanta naka yanzu. Ya karanta ya ce haka aka saukar mini. Ya ce rigima akan alkur'ani kafirci ne. Yau muna da warshi ka ce sabisma rabbika la'ali allazi khalaqa fasawwi balarabe ce a wannan kuma mutumin ina ne, wannan ba larabci bane, kira'a ne kuma daga wajen shugaban fasahar larabawa aka dauko.
ba kuma shi ma yayi ba, mahalicin larabci yayi, shi ya bashi. Na su akwai lokaci da wata ƙasa suka ga cewa warshi na nema ya bace karatun warshi, cewa ya kamata a raya warshi. Har ni ma ina da ra'ayin wannan, ko da yake ban ce kowa ya karatun warshi ba, amma ina lokacin ni ma da ina hasba ne na canza, har ma na yi hadda na canza hadda na koma da shi warshi. Ina ce ni ma ina da ra'ayin karatun warshi, ba don koyon ba, don shine karatun mutanen mu, kuma sukan yi shi suna kurakurai, gara mu yi shi daidai don mu gyara musu. a lokacin akwai wasu da suke wasu mutanen Morocco da suke ganin warshi zai bace, sai suka buga alqur'anan warshi da yawa, suka dinga kokarin a karantar da malamai warshi sai yada warshi don warshi ta rayu. Wannan shine ya kamata, amma akwai bukatun su zo su ce a daina karatun has, yana ci balbala lamari. To wannan da ainihin da gaske ne kai mazhaba za ka kare, abin da ya kamata ka dake akan mazhabanka, kuma ka raba littattafan mazhabanka, amma ba ka da bukatan ka daga bakin ka ce wani ya fita da'irar musulunci ko na wani ba daidai bane, tun da waɗanda suka fi ka ba su haka nan ba. Wannan inda da gaske ne. To ballantana daga cikin ayyuka da su suke ya nuna wallahi ba mazhaba ta dame su. Mazhaba ta dami mutum zai fito muraran ya ce sai sun wargaza wannan da'awa, ko kuma aka ja to maimakon ku wargaza ko ku fita amma ku fita za mu lalace. Ashe ka san gyara kenan ake, tun da ka fita za ka lalace. Wai zama ciki za mu yi dirshen sha sai dai mu lalace gaba daya, amma ba mu. To ya ko da yake al'amarin fitina ce, na ji labarin wani ya aske gemu ya ce matarsa ta cire hijabi, ta ma cire. Yanzu an fasa, ashe duk tuntuni ba gano ba, ashe ba addini ba. Ashe kai baka san addini ba, har ya zama an kawo maka ba addini ba za ka gane shi ba. To ballantana sai suka yi babban gagarumin kuskure wajen cewa za su iya ɓata shafiyata, sai suka haɗa ni da gwarzon wannan ƙarni, al'imam al-Khomeini. Suka ce wai tare za su rusa mu, ce aiki ba ka da zaɓi. Inda ni ne Ibrahim Zakzaki kuka je kwararo kuka ce ni yaro ne, kuma ba malami ba ne, ban yi karatu ba, kuma ban da fasaha, na cika yawan dararraku da yawan surutai, saboda haka ban cancanci ba a saurare ni ba. To da sai in ce kila ku yi nasara, amma kwa ɗauko wanda yake ainihin Allah ta'ala ya haskaka haskensa duniya ta gani, duk duniya ta gani, ku ce yau za ku bice wannan hasken, ku ce duhu ne. Ai wannan kun fi yan zuhudu kuskure. Wannan ne ma na ga cewa to ya fi muku sauƙi ma in rana ta fito ku sa hannu ku dankara, a yi zai fi sauƙi. Da wannan ne sai ce yake idan kuka ba da kokari za ku dankara rana ta koma, amma kun ki rugurguza Imam Khomeini ba ta yi muku, saboda ya bayyana mutane sun gan shi sun ji daga gare shi, ba shi yiwuwa ya zama ku ce bayan ya wuce ko kun gano wani abu ya rubuta tuntuni to shi ne shi. Ba abin da mutane suka ji ko suka gani ba, sai ma haka gwamon wai Ubada da ya ce kai baka liƙa hoton Ubada ɗan ba, ce ai na cire tuntuni. To sai kuma sai a cire a sa na abaci. Na ma ba da kokari a yi ta cirewa mu ga har ina za a kai. Kuma kuskure wannan shi rugurufi ma da suka ce za su iya haɗu su haɗa ƙarfi, to shi ma wani ƙaton kuskure. Ina inda suka haɗu ɗin, tun da yake a kan faɗa ne da bayan Allah, mai suke tsammani in shaidan ya taimaka a al'amuransu, in Allah ya zara hannunsa daga ciki za a kai nasara? Anya al'amarin nan da kamfen ne yake yin nasara?
anya suna tsammanin cewa abin nan namu kamar kungiyar siyasa muka kafa kamar political party PRP ko GMP ko NPR irin shi ne muka kafa muna neman ƙuri'a wajen mutane haihata ba jam'iyyar siyasa muka kafa muna neman goyon bayan mutane ba a'a in ma wani yana tunanin haka nan ne ni ba tunanin haka nake ba farkon al'amarin nan ni ban yi addini don wani mutum ko da guda ɗaya ne ba daidai gwargwaron abin da Allah ya fahimtar da ni na yi abina ne domin in sami tsira wajen Allah in sami uzurin da zan gabatar gobe kiyama kuma in wani yana ji wannan ma na faɗa musu sai dai in ba su sani ba na ce in wani yana jin cewa ina kira nan ne domin mutane su bi ni don Allah kada ya bi ni kuma ba ma su ba ma wannan ma har ma ina iya cewa ina roƙon Allah ta'ala mahaddacin sama da ƙasa in ya san a zuciyata ina yin addinin nan dan addini ne Allah kada ya addini nan su kuma da suke ganin jama'a kayan su ne za su iya marƙwaye jama'a in ce cewa idan mutum yana jin shi ya kawo jama'a to ya kwashe mutanen sai gaba ni ban kawo ko mutum ɗaya ba cikin wannan harka Allah ya kawo mutane amma mutum yana jin ya zo da mutum ɗaya ya ɗauki mutumin sai gaba in kuma ya zo da miliyan ya kwashe miliyan ɗin sai gaba anya kamfen ne na siyasa muke muna neman yardan Allah ne ba yardan mutane ba ba kamfen muke muna neman ƙuri'a ba kuma karfin mu ba shine yawan mutane mabiya ba karfin mu shine tamfarwar mu da Allah ta'ala in Allah ya yarje da aikin mu to shikenan alhamdulillah kan min fi'atin qalilatin galabar fi'atin kathiratan bi idin al'amari na Allah ne in ya gwada ya ga kun yi masa sai ya ba ku nasara ba da buya gimbu ne ake nasara ba mun ga ma ko na siyasan duniyan ma balantana ma inda ma ko da dibara suke da siyasan duniya din ma mun ga cewa inda dibara ba ka bai ka ci ba dibara ma ba ta ci ba a siyasan duniya balantana a addinin musulunci don idan mu ya gani ya ga abin da ta kwashe a PRP lokacin da Malam Aminu ya kano ya kafa ta nan wa'yansu almajiran Aminu suka yi mashi tawaye sun hada kuma da waɗanda suka rike gwamnati da gwamnan Kano da gwamnan Kaduna suka balle har gwamnan Kano ya je rediyo ya zagi Malam Aminu Kano ya ce mishi tsohon banza ya tara mutanen banza suna aikin banza amma ba mu ga ya iya kwace PRP ko ya zubar da martaban Aminu Kano ba wannan siyasan duniya ce kuma ga GNPP kuma da gwani da Barde su ma gwamnonin Gwangwalo da Borno su ma sun balle daga waziri amma ba su iya rusa waziri ba tare da kuma suna da gwamnati a hannunsu don su wa'annan sun yarda da adat don akwai wanda muraran yake cewa muna da gari kaza na mani muna da gari kaza muna da kaza za mu kamface Kano sannan kuma za mu kwace IM publication da ballantana furra na mani to in haka ne za mu iya cewa ga wasu rage gwamnati misali ishara ne wannan a siyasar duniya da gwamnan Kano da na Kaduna sun rike gwamnati suka balle daga Aminu Kano da bai da komai ko albashi ba a yanka masa ba amma ba su iya rusa martaban ba ko sun yi a ƙarshe ya mutu gwarzo na siyasan duniya ko ba haka bane ɗaya daga cikin wanda suka ja da shi din ma shi ya mutu ba amma san ya mutu ba sai a labarun aka ce ya ma mutu ne ya mutu shikenan shi faji wani wanda ya taba ya rike gwamnan Kano na rikon jekanayika kaga ya mutu a ce ya mutu ne ko kwanakin ba muna maganar gwamnan da suka mutu sai na ambaci sai wani ce ya mutu ne mutuwansa bata zama komai ba ballanta na ja da addini wannan siyasan duniya ne
wanda yake ko malami ne ya ja za a ga karshen sa. Kuna in mutum bai sani ba ya dan bincika ya ji karshen mutane kamar Ayatollah Shari'at Madari ya je da ta kwashi, kuma ya ji tarihi, ya bincika tarihi ya ji karshen wani malami a Misr sunan shi Ahmad Amin, ya ji tarihinsa ya ga cewa a Misra an yi jana'izan wata zabiya, mutane suka bi duk kowa ya san zabiyan nan ta mutu, amma malam Ahmad Aminu da ya rasu sai wanda wasu kan ana wuce haka ce me ake dauka ne, ai malam Ahmad Aminu ya mutu ne, to suka ci gaba da nasa malami ne ya mutu da aka yi gawansa. Ka duba ka ga menene yayi ayyukan. To balasa in ni ne na canza, ya kamata a ji canjin daga gare ne. A jiya na ce kaza, yau na zo na ce kaza, ce to kun ji shi ko? Don har sukan kwakwallo irin waɗannan cewa to hada wani wai malam ya gaji da gwagwarmayan ne ya ba mu wuri. Ya gaji da gwagwarmayan ne, mun ji an ce ma za shi karatu zai gudu dai. In ce ko janar aka ce mishi zazzaki zai gudu zai ce ƙarya ne. Ya gaji ne ya bari. Allah ya ba mu wani shugaba. Sai wani ce sai Allah ya bayar gawa ne. To in aka mutum ya lura da kyau, wane ne aka sami sassaɓawa daga gare shi, ni ko su wa'annan mutane? A mutum ya saurara, in ma bai yadda bai saurara ya ce. Karamin misali, akwai ɗaya bayan ɗaya daga cikin su mutanen da suka tsaya a matsayi suka ce Imamu Khomeini gwarzon addinin musulunci, mujaddadin wannan ƙarni, ya tabbatar da musulunci, Allah ya saka masa, Allah ya rahamshe shi, Iran jamhuriyar musulunci ba kamar kaza ba. Rana ɗaya sai suka dawo suka ce masa wai kafiri zindi. To waye canza? Kuma akwai wasu da su ainihin suka daga suka ce malam alhamdulillah wannan baiwa ta Allah ta'ala wanda ya ba wannan nahiya ta alhamdulillah. Ni ba ni na ce haka nan ba, su suka ce da bakin su. Baiwan Allah alhamdulillah, da can muna ci baganiya ba mu ma gane ina ne muka sa gaba ba, sai Allah ta'ala da rahmarsa gare mu ya azurta mu da malami wanda ya nuna mana haske a cikin duhu. Alhamdulillah, Allah ya saka masa. Sai suka dawo suka ce ya karya kwana ba mu bashi. To wane ne canza kenan? Ni yaushe aka ga canjin a wurina, na yi mene wanda da ban yi ba, na ce mene wanda da ban ce ba. To barlanta kuma in kana son kai nasara kana bukatar ka ƙarya, ka shirga ƙarya. Kamar misali na je ni Kano na yi jawabi mutane sun ji, sannan ka koma ka ce ba abin da nace shi na ce ba, na ce kaza kaza ne, alhali kuma tana iya wani ya samu abin da na ya ji. Ko da ma a wannan zamani ba mu da abin rikodin samsam, ba mu da kamera mai ɗaukan hoton mutum yana magana a gani, ba mu da kaset mai ɗaukan magana. Ai ba kai kaɗai ka ji maganan ba, mutane da yawa sun ci. Wani yana iya cewa ina wurin aka yi maganan ƙarya ake, bai faɗi haka nan ba. Mutum yana iya samun shaida mutane da yawa ba naka ba, har ya gano ka. Ballanta na yanzu yana iya ji ya gani, ana iya kawo mashi kasar na ji ya ji, ana iya kawo mashi ma kasar na gani da ido da ji da kunni ya gani ya ji. Idan ya haka nan anya ba zai gano ka kai ne kake ƙarya ba, jiya ka ce kaza yau ka dawo ka ce kaza. To idan ma kace ai jiyan na ɗauka shirya ne amma yau na gano ɓata ne, to ga sassauƙan abu, to me yasa har yanzu kake tare da ɓatattu? Me kake nema wajen ɓatacce? ai tun da ka gano ɓata ne shikenan sai kai shirya, sai kuma kace a kana nan tare da ɓatattu. Kai ba za ka yi ba,
to wannan sai nuna a ra'ayi halin ba na so in fassara muku mutanen nan na san lokacin da mun magana da mutanen da dama magana da malam Muhammad Turi Alim Sai lokaci ke cewa me maganin wannan abin nake maganin sa a kyale mutanen duk abin da za su yi duk abin da za su yi in suna tsammanin za su yi nasara to shikenan za su sai su ga nasara in kuma in ba su gane ba in ba su yi ba za su gane ba kuskure in kuma ba su gane ba ma mutane za su gane su da tun farko wannan al'amari mutane da yawa ba su sani ba fitinan nan ba san ba asalin ta kenan ba ma'abuta fitinan akwai wanda suka shekara 4 suna yin abin akwai wanda tun ranar shigowar sun shigo da fitinan kuma mun sani ba mun sani ba amma da za mu ce kun ga wani yayi kaza da mutane sun ce an mishi shirya amma ana nan in halinsa ne da ya bayyana sai ko ya fara bayyana ya faɗa ya aikata abin da ya kamata a wannan al'amari su sauka ne mu fa addini muke ba muna siyasan duniya ba kuma kamfen muke muna neman goyon bayan mutane ba a'a muna sauke wajibin mu la'alla ko mutane su yarda ko kar su yarda na idan kuma ku ga haka nan ne kuma sai ku irin haka ta yi kuce abin da kuke kenan to ku ware mana ku bara'a mana yaman ku bara'a mana tun da yake bata ne mai zai sa ka zauna da batattu kana kokarin ka shi kai shi da ya har kuma ka faɗi wanda ka kira kafiri dindiki a wani wuri kuma ka je ka ce malamin kai ko kuma wani wuri da kai shaidan wanda aka kira ni shaidan wannan shaidan shi ya kara wannan shaidan wai suna na ke to kuma a wani lokaci guda kuma wanda yake mai shaidan da ainihin an gama ne ba zan yarda ba kasar ne na ji sai kuma wai ya zo gaishe ni ya zo gai da shaidan ai shaidan neman tsari ake da shi ko a alqur'ani ba nuna mana mai shaidan wa'azi ba mai shaidan wa'azi in ka ganshi kawai ka ce a'udhu billahi min sharri kai gaba din kai ko wa'azi ka ne mai shaidan ya halakar da kai din shi da ma Allah ya riga tsine masa albarka ba zai taba shari'a ba Allah ya san wannan saboda haka menene naka na zuwa wajen shaidan ko kuma wani wuri kamar ne kace shaidan din nan har yanzu malamin kai inda shirya kake da bukata wallahi na ɗauka al'amarin nan ya zama ƙarshe tuntuni amma ashe Allah ta'ala da irin nasa gwaninta da ya kimsa mini ba da rata sai ko ratan yi amfani ce to yanzu a rakata a ba su rata kun san rata ko kun san idan za ku yi tsere da yaro ka dube shi ka ce to yi gaba sai zan huta sai ya zuba a guje yayi sai ka yan matakai ka cin mashi kana na hanzu baka kai ba to sai ka zo to rata ne suna amfani kuma da ratan nan inda aka je aka ce ni shedan ne can a ce ni kafiri zindiki ne can a ce muna nan tare da shi muna nan tare da shi sai dai waɗansu abubuwa ne kalilan da bamu gane ba mu yadda ba amma dai muna nan tare da shi can kuma a je a ce to shine abin ba jin shawara ko mace girman kan tsiyaye mashi yawa can wani cika malami malam bawan Allah alhamdulillah ce to shikenan muna nan dai a rata din jamu je amma idan muka dauki mataki kar mutum ya mamaki na ji suna ɗaukar matakai har da na rashin hankali wai za su yi duka to inda ma duka ne al'amarin nan ai da tuni ma ba a ji labarin mu ba mu akwai na san ban turka ta baga ma wani alhaji haka nan ko da yake cewa ya zamu kyale ana kaza ai duka man za ji shi ana sai malam turki ce mai ha ba alhaji wallahi da wannan al'amarin da haka muka fara da sai bayan shekara 10 zaka ji an yi labarin waɗansu yara wanda suka yi rinci a jami'a tuntuni an gama da su da farawa mun nufi state house ne muka ce sai mun kashe shugaban kasa ko muka fara kone da kashe ko duka da ina muke da yake an zai ana magana na hankali ne mutane suna sauraro suna ji tun ba su yadda ba wasu suka fara amsawa
wasu suka ce ba haka ban daga suka ce ba haka ne a nan na tsaya nan Allah ya sani shekara na nawa ina tsayawa a daidai wannan matsayi ina magana duk juma'a sai dai in wanda ba ni a garin ko kuma ina tsare tun daga shekaran 77 yau shekara nawa kenan 17 ko a yau shekara 17 to na tsaye a nan ina magana mutane na zaune suna ji to akwai wasu bayan shekara ko 12 ne da fara wa'azin suka zo jikinsu na rawa suka ce tun da ka fara abin ka yau shekara 12 kenan muna zaune muna ji ba mu yadda ba amma yau mun gane ga gaske da can da abin da kake ina ganin kawai shirman ka kawai kake ba haka bane amma yau mun gani a shi haka ce to alhamdulillah inda ainihin mun zo ne muka ce kada wanda ya shigo masallacin nan sai mai bin ra'ayin mu yan kaza kaza za mu kashe mutum wanda ya kaza kaza yanzu buga kwano ma za mu samu mu sa kusa mu buga muku akai yan kaza kaza to da wa zai saurari mahaukaci inda gaske ne kira kake yi me yana ka na faɗa a zo a ji mana tun da yake ka ce wa yan subatattu ne kira mutane ya zuwa ga shari'a me yana ka na cewa wanda ba shirye ba kuma kada ya shigo ya ji shiryanka in ya shigo za a ɗauki tsauraran matakai zai sha duka in dai shirya kake koyarwa koyar da shiryan ka batattu su shirya in mutum bai yadda ya sa shi tsame ya gaba ko kuma ya kakkaɓe rigansa ya gaba shi kenan abin da kake bukata kai a'a da yake a wai za su yi duka sai a lura da idanun wasu wani da wani wannan shi a ne shi a ne ba zai sake zuwa ta alimin ba dan abu kaza ya ci kaza kazansa da haka ne farkon da awon da kai ma baka ji ba don wani bai wasu daga cikin amma abota fitinan nan sai da aka shekara 10 ana yi ba san ana yi ba albarkacin an zauna ana yi an sa hankali ne da basira har ya zama har wata rana su ma suka ji to mutane sun ji da farko ba su yarda ba hankali har suka yarda saboda haka zaka bayyana abu ne alabashi mutum ya dauka ko kada ya dauka a'a za a dauki matakai to mu ba irin wannan matakan za mu dauka don ba za mu mai da hauka ba yadda muke na hankalin haka za mu ɗauka amma mutum bai jaye ba to ya kamata ya ɗauki matsayi guda kamar da wani nake gaya masa ya ce shi ba cikin su nake cewa to ka bayyana mana mu gani don ni na san kana cikin su mitan da ake yi da yawa muna da labari wasu kasat ne ma ban damu da in ji ba amma akan yi tasdirin su wasu kuma a yi transcribing aji la'alla mitin ne ko ta'alimi ne ko menene shi ne to saboda haka a iyakan sanin mutum daga farko kun daɗe kuna abin ku sun daɗe suna abin su tun wasu wani shekara 4 yana yi wani shekara 3 wani shekara 2 wani kuma ba wani kwanan nan ya shiga to ba wani lokaci wanda suke suna yi da gangan wanda har za su faɗi ƙarya sun san ƙarya ne kuma su zance da Allah to su wannan ba bukatan wani abin suna iya ci gaba da abin su amma mutanen da suke gaya mu da su ne muka yi magana da kuma tun farko mun ce ku yi hattara wani fa kaza ne da mutane sun ce ana masa sharri sai muka kyale shi fara to amma na tabbatar har ga Allah wannan al'amari ba zai dore suna yi ba nasiha ta gare su shine in ni batacce ne ku nemi shari'a inda yake samuwa baki alaikum kuma ina roƙon Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa mai saukar da littafi daga sama wanda ya aiko manzon mai tsira da aminci ubangijin Jibril da Mika'il da Israfil ubangijin Musa da Isa da manzon rahama yasa in waɗannan mutane su suke aikata abin da yafi soyuwa gare shi yafi zama kusa da abin da yake so to ya tabbatar da abin da suke kira ya tarwatsa nawa in kuma ni abin da nake kira ga shi yafi soyuwa ga Allah yafi kuma kusa da abin da yake so to Allah ya tabbatar da nawa ya tarwata nasu wassalamu alaikum warahmatullahi